Kai kawata wallahi na ji dadin ganin ki. Allah sarki. Wanda daɗi ita sai dai mu neme ta fa ita ba neman mu take yi ba. To wallahi baka san me yasa da zumunta ne ko? Gaskiya. To hakan ne dai amma to dai yanzu dai ku yi hakuri. Kuna ji? Kwana biyu ne na yi busy da yawa. Amma da ada ku yi hakuri. Me yasa ki busy? Ki dai bai zanta. Kin san menene? a'a sai kin faɗa. Ki faɗa mana mu ji mana kike ta wani murmushi sai ka ce wanda aka ba wani kyauta. Ke ma dai kiya gaya mata kawata. Yau zuciyata ta kamu da soyayya wani saurayi wanda siffar shi take min gizo a cikin zuciyata. Tabbas zuciyata tana son shi kuma ina burin mallaka mishi rayuwata. Kawata wai shin kun yi magana da juna ne tsakanin ke da shi? Waye shi? Kuma me sunan shi? A ina kuka haɗu?